Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. A wannan bidiyo din insha Allah za mu bayani akan yadda za ku haɗa magani na wato ƙarfin maza, magani na wanda zai taimaka gurin magance muku matsala na saurin kawowa rashin ƙarfi da kuma ainihin wato ɗaukewar sha'awa. Wannan matsala wadda za mu bayani akan ta matsala ce wadda tana damun maza musamman ma magidanta inda suke da aure, za ka ga suna fama da wannan ƙalubale din kuma suna iyakan ƙoƙarin su gurin neman magani amma kuma za ka ga abin sai a hankali. Abin da nake so ka sani dan uwa shine wannan matsala ce wacce tana buƙatar abu a hankali kuma matsala ce wacce tana buƙatar a kwantar da hankali gurin neman magani. Kada a dinga roshin gurin neman magani domin kowace cuta da kake gani Allah shi ke bada lafiya a kanta, saboda haka sai an ba a hankali sannan za ka samu sauƙin wannan matsalolin. Sannan akwai shawarwari da muke badawa ga waɗanda suke fama da irin waɗannan matsaloli din domin ganin sun magance wannan lalura din gaba daya. So amma kafin nan za mu bayani akan shin wani kalan magani ne kai za ka iya haɗawa da kanka ka yi amfani da shi kuma insha Allah za ka ga canji kwarai da gaske akan yadda kake a da. Abubuwan da ake bukata gurin wannan haɗi din abubuwa ne masu sauki, amma kafin nan da Allah idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu ka daure kai subscribing na wannan channel din, sannan ka share wannan video din ma sauran yan uwa domin su ma su gani su amfana. Sannan idan kana buƙatar wanda muka haɗa za ka iya tuntuɓar mu a number wayan da muka sa insha Allah a duk inda kake za a iya tura ma wannan magani din cikin sauki. Abin da ake buƙata gurin wannan haɗi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko ana buƙatar a samu garin goruba. Garin goruba kowa ya san goruba ce wadda muke mu'amala da ita, to a samu garinta. Sannan abu na biyu ana buƙatar a samu garin bagaruwa. Sannan abu na uku ana buƙatar a samu garin rumman. Sannan abu na hudu ana buƙatar a samu citta. Wayannan ababe da na lissafa guda hudu duka idan kai bincike a kansu zaka ga suna taimakawa gurin ƙara ƙarfin namiji, suna taimakawa gurin ƙara sha'awar namiji, sannan suna taimakawa gurin magance dukkan wani nau'in da ya shafi matsala na ainihin mara ko al'aurar ɗa namiji. Dukkan wani nau'i, wani kalan nau'i ko abin da ya shafi saurin kawowa, rashin ƙarfi, saurin gajiya, duka zaka ga wa'innan abubuwa suna magancewa. Saboda haka idan ka samu wa'innan kayayyaki da na lissafa to za a yi ma garin su. Idan aka yi garin su, garin bagaruwa za a sa cokali ɗaya, garin goruba za a sa cokali biyu, garin ruman za a sa cokali biyu, sai ainihin garin citta za a sa cokali uku. Idan aka sa wa'innan za ka dinga ɗiban ƙaramin cokali kana sawa a ruwan zafi kofi ɗaya, za ka dinga sha da safe ka sha kuma da yamma. Insha Allah idan har kai wannan na tsawon wata ɗaya ina mai tabbatar ma za ka ga canji kwarai da gaske a yanda kake a da. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ka da Allah ka daure ka share wannan bidiyo din, sannan kai liking na wannan bidiyo din, sannan kai ainihin wato subscribing na channel namu. Sannan idan kana buƙatar wannan magani da muka yi bayani a kansa wanda muka haɗa za ka iya tuntuɓar mu a number wayan da muka sa insha Allah a duk inda kake za a iya kawo ma wannan magani. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.